Halayen sahabbai abin koyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu albarka. Ka daure ka yada wannan domin ‘yan uwa su amfana, kuma in ya kasance wannan shine farkon shigowanka, to ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka daure ka danna alamar ƙararrawa, domin kuwa nan gaba daga zarar mun ɗaura wani sabon bidiyo to za a sanar da kai cewa mun ɗaura sabon bidiyo. Ka yada alkhairi, mu yi tarayya da kai a cikin lada. Ma'ana kada ka manta da yin sharing na wannan bidiyo. Hadisi daga Abu Umama, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ku karanta alƙur'ani domin zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton masu karanta shi. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Khalid bin Walid, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwarzo ne, mayaƙi ne, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba shi take cewa takobin Allah, ma'ana ya ba shi take takobin Allah. A shekarunsa 4 na rayuwar shi ya kasance yana karatun alkur'ani tun daga bayan sallar asuba har zuwa sallan azhar, kuma daga bayan sallan azhar har zuwa bayan sallan azhar la'asar, haka daga magariba har zuwa sallar isha. Kaga kuwa waɗannan shekaru ya yi amfani da su ne wajen karatun alkur'ani, ma'ana ya ɓata wannan shekaru 4 ne gaba ɗayanta yana karatun alkur'ani kullum. Amma duk da haka, wata rana sayyidina Khalid ibn Walid, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya ɗauko alkur'ani mai girma yana kallo, sai ya fara kuka yana mai cewa, jihadi ya shagaltar da ni wajen karatun alkur'ani mai girma. Allahu akbar. Dan uwa, shin yaya muke wajen karatun alkur'ani mai girma? Kada ka manta da yada wannan bidiyo, domin duk wanda ya yada alkhairi, to da ikon Allah yana tarayyar lada a cikin wannan alkhairi da wanda ya amfani da shi. Kuma duk wanda ka yada wannan bidiyo ya gani wannan tunatarwa ta amfane shi, to ka gani da ikon Allah za ka samu lada, ma'ana za ka samu lada yana nufin za ka samu ladan wanda ya tunatar game da ayi karatun alkur'ani. Kuma dan uwa, idan yau ka fara shigowa, kada ka manta da yi mana subscribe, ma'ana ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin nan gaba daga zarar mun ɗaura sabon bidiyo to za a sanar da kai cewa mun ɗaura sabon bidiyo. Allah ya sa mu dace, Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma dan uwa, ta yi mai kuskure, to kada ka manta da yi mana comment wajen gyara mana kurakuranmu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.